Allah ce kuma sai mutum ya ɗauki dukiyarsa ya ba da ita akan sonta, yana sonta. Kasan wani ko hula zai baka kyauta sai ya gaji da ita, ko riga zai baka sai ya gaji da ita. To abinda Allah yake so shine ka ba da abinda kake so. Wala tayammamul kabisa minhu tunfiqun. Allah ce karka dinga daukan gurbatacce abinda kai ma baka da bukatarsa kana ba wa mutane. Walastum bi akhidihi illa an tukmidu fihi. Allah ya ce ku in an dauki wannan abun an baku ba za ku karba ba face kuna kyamansa. Allah ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Allah ce ka san Allah fa wadatacce ne, don duk lokacin da zaka yi sadaka ko taimako wa Allah kake ba. Wa atal mala ala hubbihi, ya dauki dukiyarsa bisa sonta da kaunarta da yake yi, ya taimaka zawil qurba ma ƴan uwansa na jini. In ka ji ƴan uwa kan ai an wuce uwa da uba tukunna. Wal yatama sai marayu, wal masakin sai miskinai, sai waɗanda suka biyo baya. Jama'a mun fahimta?